Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha. To yau za mu kawo muku wannan gasa ne tsakanin Hamisu Breaker da kuma Nura M Inuwa. To kada ku manta ni ne ɗan Hausa naku, wato mai ɗaukar wannan nauyin gidan TV shine Ishaq Garo, wanda kuka fi sani da ɗan Hausa. Ina godiya, za mu fara fafata wannan gasa a yanzu haka. To Hamisu Breaker, bismillah ka rera musu wannan waka. Kalmar so tana nufin abin da zuciya ta so, amma ana wa ɓangaren rai ne da rayuwa. So ne lagon mutane biyun da shakuwa, mai kama ɗan adam da aljan da beguwa. Domin mu gane so sai mun kara nutsuwa, don dole so shi ke kai mu kokowa. To Hamisu Breaker, ka yi kokari a wannan gudunmawa da ka bayar ta waka ta soyayya. Yanzu za mu koma ga gurin Nura M Inuwa, shi ma zai dan fafata tashi muje. To barka, bismillah. Masha Allah, Nura M Inuwa, kai ma ka kokarta a wannan waka da ka rera, kuma wakar ta magana ta gaskiya. To ga masu sauraron mu, idan kuna buƙatar jin yadda wagga gasa ta kasance, sai ku tuntube mu a wannan namba samu kamar haka: 091 64 44 0042. Gaskiya kowa ya kokari, amma sai dai ku dakace mu a ranar Laraba mai zuwa, za mu kawo muku ci gaban wannan gasar, cewar ga wanda ya ci gasa. To kuma gasa ce wacce aka sa har ta naira 50,000. Duka wanda ya ci gasa za a ɗauki kuɗi a bashi. Masha Allah, kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Naku ne ɗan Hausa Garo, mai ɗaukar nauyi Ishaq Garo naku. Ina godiya mai ɗaukar nauyin wannan shiri.